Allah yake faɗa mana yake cewa da jarabta mummuna idan ta samu da kyakkyawa ga baki ɗayansu daga wasiki daga Allah yace qul kullun min indillah amma bil ittifaqan abu mai kyau muke danganta shi daga Allah subhanahu wataala shine yake kawo mana shi kamar yadda yace ma asabaka min hasanatin fa min Allah duk lokacin da kaga abu mai kyau ya riske mu bayi daga Allah yake wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsika idan kuma ka ga mummuna ya same ka to ka binciki halayyarka ya alakarka da Allah take ba a ce dole idan kana da kusanci ga Allah subhanahu wata'ala ba zai jarabce ka ba amma idan zai ma jarabtan zai ma mene mai sauki idan ka kula a zamanin da laifi daya idan aka yi a zamanin annabi sai a halakar da mutanen garin gabaki ɗaya an yi wa mutanen annabi Shu'aib an yi wa mutanen annabi Lut an yi wa mutanen Fir'aun zalunci da yake yi da sauransu an halakar da shi an yi wa mutanen annabi Lut namiji zai bi namiji an halakar da su amma a zamanin yanzu laifuffukan da muke yi sun ninka ninkin baninkin da da ba a yi su to ya Allah ba zai jarabce mu ba ya faɗa mana ike cewa zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas Allah subhanahu wata'ala ike ce mana a cikin suratul rum yace zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas li yudhiqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un yace banna da ake gabatarwa a tudu da gangare ƙauye da birni